Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya, sa'annan da fatan kowa da kowa ya wani lafiya, to madalla yayi kyau. Kamar kullum kamar yadda aka saba yau ma na zo muku da shahararren fim ɗin nan da kuka jima kuna da fitarsa wata kan sanadi. Wannan fim ɗin ya samu ingantacciyar fasara daga kamfanin Sultan Film Factory. Idan ba ku manta ba a baya na yi muku tallansa na kamfanin Badawa Sound Media. To yanzu insha Allah wannan fim ɗin zai kasance available tsakanin Laraba da kuma Lahadi daga kamfanin Sultan Film Factory. Ga masu buƙatar kallon wannan fim ɗin to sai ku yi mana magana ta lambar wayar mu da take kan sikirin ɗin fastar, ga ta nan dai kamar haka lambar Nijar ne, sa'annan akwai na Libya amma dai yanzu na Nijar ɗin na ɗora. To ga masu buƙatar shiga group ɗin mu na VIP domin kallon wannan fim ɗin to za ku iya ku yi mana magana a domin mu sanar da ku yadda tsare-tsaren yake insha Allah. Sa'annan ba wai iya fim ɗin sanadi ba, kowane fim kuke da buƙata a cikin group ɗin mu na VIP za ku iya ku same shi a kan lokaci. Duk wani fim da yake fita matsawar fim ɗin sabo ne, ba wai alfahari ba ko wannan a'a, ko yanzu aka saki fim ɗin za ku same shi a cikin group ɗin mu na VIP. Kawai abin da za ku yi shine ku ɗauki lambar wayar mu ku yi mana magana mu kuma za mu yi ƙoƙari mu saurare ku a kan lokaci idan Allah ya yarda. Sa'annan ga masu buƙatar tsofaffin fina-finan algaita ko na Sultan ko na Siman Records, D-Love Sound Studio ko na Badawa Sound Media, to shi ma zai iya mana magana a kan wannan lambar dai. Hallau dai kuma ga masu buƙatar kallon fim ɗin India series ko na Hausa series waɗanda ba a ɗora su a kan YouTube channel sai dai a ɗora su a kan group na VIP ko kuma dai wani channel ɗin na daban. Insha Allah to za ku iya ku yi mana magana za mu samar muku kowane irin series kuke buƙata, kama daga kan shi Uma 'yar amana, kogon halaka da dai sauran series da suke fita a kan lokaci a kowane sati insha Allah. Sannan idan wannan ne zuwan ka na farko kan wannan YouTube channel namu to kai kokari ka danna mana subscribe, sa'annan ka danna mana ƙararrawar sanarwa sai da zakin ke sanar da ku da zarar mun ɗora wasu sababbin shirye-shirye. Mun gode da ziyartar wannan channel namu, mun gode sosai. Hallau dai wata tunatarwa, sannan idan kana buƙatar shiga group ɗin mu na VIP dole kana buƙatar application na Telegram. Gashi nan wannan wanda na ɗora kan screen pastor ɗin nan, to kana da buƙatar shi insha Allah.